Kawai ina zaune yanzun nan da safe sai na tuna ina da important topic da ya kamata in muku sharing, wanda ya kamata a ce tun last week ya kamata in yi sharing ɗin shi so amma sai Allah bai bani iko ba. A ƙa'ida idan na tashi da safe bayan na gama ibadojina nakan je in fara ayyukan gida da sauransu, kafin nan nakan je in kalli ganye na at least 10 to 15 minutes saboda yawan kallon hasken kwamfuta da kuma hasken waya. Ban sani ba ko kuna kallon ganyen kuma? Idan kuna kallo shin mene ne amfanin shi a gare ku? Ya kuke ganin tasirin ganye kallon ganye tun da safe lokacin da rana ta fara ɓullowa a wurinku a idanuwanku? Idan kuna kallo ku ajiye min a comment section insha Allahu. So amma saboda wannan bidiyon sai na taƙaita kallon ganyen, na taƙaita lokacin da zan kalle shi. Normally sai na je na kalle shi sannan in dawo in aza sanwa da sauransu kun san abu ga mai iyali. So amma sai na taƙaita na zo na aza sanwa na kuma ce bari in fara muku wannan bidiyon insha Allah. Bidiyon ba wata ba ce illa yanda za ka kare kanka, ko dai kana da platform ne misali VTU website ko kuma ma ba ka da platform ne amma kana shiga internet kana buɗe account. So yanda za ka yi ka kare kanka, wannan bidiyon ta ƙunshi kowa da kowa ne ba wai masu VTU website kaɗai ba. Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Yau insha Allahu zan faɗi maku hanyoyin da guda 10 da ya kamata ka yi ka kare kanka daga hackers da kuma scammers a internet. Hanya ta farko ba tare da ɓata lokaci ba insha Allahu shi ne zan je kai tsaye zuwa ga masu VTU website. VTU website da ku zan fara yau insha Allah. Hanya ta farko shi ne ka canza admin URL ɗinka. Admin URL especially masu using da top up made software, admin URL ɗinku zai kama site ɗinku /admin, kowa ya san haka, har hackers ma da scammers duk sun san haka. So ka je ka canza wannan URL ɗin. Hanyar da za ka bi ka canza mafi yawanci ana ta cewa in je in yi bidiyo yanda za a canza, in yi bidiyo yanda za a canza. Da na yi tunanin yi amma na fasa. Hanya mafi sauƙi shi ne ka je ka tuntuɓi developer ɗinka ya canza maka wannan admin URL ɗin, shi ne abu mafi sauƙi. Ya canza maka site ɗinka / wani abu sunanka mafi muhimmanci wanda mutane ba za su yi saurin guessing ɗin shi ba da sauransu. Hanya ta biyu ya kama shi ma straight ne zuwa ga masu VTU website, shi ne ka canza admin password ɗinka. Password ɗinka kuma ya kasance kana sa strong password. Yanzu da na yi maganar strong password ba wai ina magana ne kan masu VTU website ba ne ko kuma wasu platform ko wasu website da sauransu, da kowa da kowa nake. In na ce kowa da kowa ina nufin kowa da kowa wanda yake shiga internet yana buɗe account misali a Facebook, a Instagram, a Twitter, a TikTok da sauransu. Ya kasance password ɗin ka sa strong password. Idan na ce strong password ina nufin ka haɗa cikin password ɗin ka haɗa strong capital letter, ka haɗa small letter na alphabet kenan, ka haɗa number, ka haɗa kuma special character. Duk idan ka yi wannan ka sa strong password insha Allahu. Sirrin shi ne lokacin da ka je ka buɗe account da wani platform, so lokacin da ka buɗe ka sa password ɗinka. Password ɗinka misali ka sa password ɗinka, misali na sa password ɗina sunana Maryam ko kuma na sa 1 2 3 4 up to 9. So password ɗin ba za a yi man saving ɗinta a database ɗinsu ba da wannan exact abin da na sanya ɗin. Akwai wani language wanda ita database ɗin take fahimta za ta yi saving ɗin password ɗin da haka. So hackers sun san wannan. Idan ka sa password wanda ba strong password ba, misali ka sa letters kaɗai, small letters kaɗai, ko ka sa numbers kaɗai, za su yi saurin ganowa because sun riga sun karanci wannan. Amma idan ka yi mixing capital letter da small letter ba ɗaya ba ne a password. Za ka ga ma idan password ɗinka ka fara misali da letter M capital letter ko kuma small letter, let's say small letter. Idan ka zo sawa ka zo login ka sa capital letter, za ka ga wannan ɗin system ɗin ba ta baka ka shiga ciki ba. Dalili sabida ba haka ta yi recording ba. Capital letter daban take a database da small letter ita ma daban take. Shi ya sanya a password kullum ake encouraging ko kuma muke encouraging users cewa su sa strong password. Capital letter, small letter sannan numbers da kuma special character. Special character ina nufin kamar ka sa full stop ko ka sa comma ko ka sanya star ko ka sanya plus misali ko ka sanya minus ko ka sanya exclamation mark ko ka sanya times da sauransu. In na ce exclamation mark na san kun fahimci me nake nufi, ina nufin alamar motsin rai, ɗaya ɗin nan da ɗigo a ƙasa.
So shi. Abin da ya sanya na yi bayani mai tsawo kan strong password ɗin nan because it is very very important. Kar kawai ka je buɗe account kar ka sa 1, 2, 3, 4. Sannan password ɗinka ya kasance at least ka sa 8 characters. Ka sa at least idan ka haɗa wannan small letters, capital letters da number da special wannan ya kasance ka sa guda 8 at least. At least ya kasance guda 8. Sannan banda guda 8 ɗin, idan ka tashi ka sa abin da za ka fi saurin tunawa wanda kuma wani ba zai saurin yin guessing ɗin shi ba. Za ka yi saurin tunawa misali lokacin da muna secondary school I don't know idan kun yi haka mu dai a zamanin mu lokacin muna secondary school idan ana mana dictation akwai abubuwan da muke abbreviating amma mu idan muka zo karatu mun san me muka rubuta za mu karanta shi daidai saboda in mun zo exams mu rubuta daidai. Sai dai mi wanda ya ari littafin mu sai ya riƙa tambaya me ka rubuta nan misali in an ce art kawai za ka sanya art irin ta Gmail misali. So ire-iren wannan dabarun su za ku riƙa yi ma password ɗinku. So idan muka je ga abu na uku shi ne ka kula da users ɗinka da ke shigowa to wannan kuma ya tafi ga masu platform ne masu video website da kuma sauran wannan website wanda users za su iya su yi register ka kula da duk wanda ya register ka kula da shi waye shi. Sunan da ya sanya ya yi kama da suna, shin number da ta sanya ya yi kama da number ko ko just guessing ne because akwai masu zuwa waɗanda kawai don su spying ɗin su ga ya site ɗinka yake ya price yake da sauransu. Sannan email ɗin da ya sanya ya yi kama da email ko ko kawai guessing ne. Kusan akwai abin da hankali zai ɗauka ko kuma wanda zai gane ba haka ba ne ba. Idan muka je ga abu na huɗu shi ne ka riƙa lura da airtime purchase shi ma wannan na tura shi ne ga masu VTU website ka riƙa lura da misali a rana ana sayan airtime na 50,000 a site ɗinka ranar kwatsam sai ka ga an siya na 200,000 so ai ka ga dole akwai question mark so ka duba ka gani waye da waye ya siya. Akwai number ɗaya ta maimaitawa ta maimaita ta siya wani account ne. Sannan in wani account ne account ɗin shin ya sa kuɗi ko ko hacking ya yi da sauransu. Wasu in most cases abin da ke faruwa a VTU website ɗinmu za ku ga hackers sun je suna kutse ga account ɗin users ɗin account ɗin users ɗinka wayanda suke da kuɗi especially wannan users ɗin mafi yawanci sun using da weak password ne ba strong password ba. So suna shiga account ɗinsu sai su using da account ɗinsu sai su siya airtime so kuma mafi yawanci in ka lura za ka ga airtime ɗin da aka siya da number ɗaya ne. So sai ka kula sai ka yi alerting ɗin mai account ɗin da kuma ka rufe siyan airtime a site ɗinka. Idan muka yi moving ga abu na 5 shi ne idan an taɓa hacking ɗin account ɗinka ka je ka yi resetting API key ɗinka. Misali kana ansan API a Matopop ba ma fata insha Allahu ba mu taɓa fata a yi hacking ɗin account ɗinka so amma misali kana ansan API kana sarin data daga Matopop kamar yadda kuke gani ina kan site ɗin ne. So idan ka tashi idan an taɓa hacking ɗin account ɗinka sai ka yi ma Matopop magana cewa a yi maka resetting API key ɗinka. Idan aka maka resetting sai ka zo sai ka canza wani a site ɗinka. Insha Allahu wannan shi ma zai taimaka. Sai kuma idan muka je abu na 6 shi ne wallet ɗin airtime ɗinka ya kasance daban da wallet ɗin data ɗinka. In most cases ana siyan data fiye da airtime saboda haka kana funding wallet ɗinka ne saboda yanayin yanda ake siyan data. So sai ka raba wallet ɗinka misali ko da a Matopop ne duka za ka anshi data za ka anshi airtime sai ka buɗe account biyu. Ɗaya ka bar shi na data ɗaya kuma ka bar shi na airtime ko kuma ka raba ka je can misali a Topopmate ka ansa data ko ka anshi airtime sai ka zo wurin Matopop ka anshi data ko ka anshi airtime. Ka ga dai at least ka raba. Nan za ka sa kuɗi da airtime kuma sai ka sa kuɗi daidai gwargwadon yanda ka san ana siyan airtime a site ɗinka. So idan muka je next abin da za mu duba ba na son wannan bidiyon ta yi tsawo amma bari in yi sauri shi ne na yi number 6 na ce wallet ɗin airtime ɗinka ya kasance ya zama daban kar ka haɗa airtime ɗinka da kuma datarka. Sai kuma ka kasance ka san inda za ka riƙa rubuta password ɗinka da kuma ko gaban waye. Ka san inda za ka riƙa rubuta za ka lura kamar wani na kusa da kai misali a maza kana majalisa za ka yi login platform ɗinka za ka yi login so ka san inda gaban wa ya kamata ka rubuta password ɗinka. Wani na kusa da kai kana tunanin ba zai lura da kai ba ko kuma ka yarda da shi ai yanzu ko kai kanka ba za ka yarda da kanka 100% ba balle har ka yarda da wani abokinka ko wani abu. Kawai dai kana yarda da mutane ne saboda dai
a tafi dai a hakan kawai babu damuwa shine kawai. So ka san yadda zaka riƙa rubuta password ɗinka, inda zaka riƙa rubutawa da kuma ko gaban waye ka sani. Sai kuma number 8 shine idan muka je aka ce kada ka riƙa register da informations ɗinka. Misali ka zo martaba ka yi register da information ɗin misali sorry ka je wannan shi point number 8 sorry na miƙa shi ne ga kowa da kowa ba wai ga masu VT website kaɗai bane ba, na miƙa shi ga kowa da kowa. Misali ka je Facebook ka sa email ɗinka da username ɗinka da password ɗinka, sai kuma ka je Instagram ko kuma ka je Twitter sai kuma ka sanya same email da ka sanya a Facebook da kuma same email da ka sanya da wannan password da ka sanya a Facebook da same me yake da suna username da ka sanya a Facebook. Ka ga ba kai daidai ba. To especially idan kana register ga platforms kar ka sanya informations ɗinka iri ɗaya. Ga ku kuma masu website kada a ce admin login details ɗinka iri ɗaya ne da login details ɗin da ka yi register ko kuma informations ɗin da ka yi register a inda kake ansan data. No, kar ya zama iri ɗaya. For security reason aka ce saboda tsaro ba don tsoro ba, kar ya zama iri ɗaya. So sai kuma idan muka je number 9 number 9 aka ce arha ba ta ado. Kawai don ka ga arha, kawai don ka ga mutum ya saka arha. Sabida Allah ka san normally ga duk across almost all platforms da ake sayar da data ka san cewa ana sayar da data naira 220 zuwa 225. Kawai sai ka ga wani ya ce yana saida maka ita naira 200 daidai ka je ka yi register ka zuba kuɗinka. Sabida Allah ta yaya za ta yi? Ai ko kasuwa ka je, sorry ba Kano nake ba amma ko kasuwa ka je kasuwar Wambai misali ko ka je kasuwar Kwari ka ga abu iri ɗaya exactly kai ka san cutar ka za a yi. In har ka ga can wancan ga farashin shi wancan ga farashin shi, farashin su ya kusa zuwa iri ɗaya amma ka ga wannan ya sako ƙasa wasu ya rage farashin shi. Kai ka san 99% na irin waɗannan da ke sauko da farashin su ƙasa kai ka san na cuta ne. Sabida me ka yi tunani da ƙwaƙwalwarka mana. Sabida me waɗancan za su cika kuɗin su bayan waɗannan suka sauko shi warwas. Na san ana samun bambancin farashi, wani zai fi wani sauƙi. Amma me farashin kai wai interval ɗin shi ya zama ya yi yawa. Datan nan da ake sarin ta ma kanta ko ga MTN idan ka sayi airtime sarin ta ba ka samun ta naira 200, ba za ka taɓa samun ta naira 200 ba. Asali ma bari in faɗi maku sirrin, in har za ka siya 1 terabyte ga MTN za ta kama maka naira 250. Kai za ka yi haka saboda shi business ɗin dole tunani ne da hikima da basira. Ka je ka samu ka siya airtime da sauransu ka je ka siya. So kuma ta yaya za a yi har a ce an sami ta 200 tunda har ka ga masu ba da sarin data ba sa ba da sarin ta a haka. Kai ka san cewa ba wannan cutar ka za a yi. Ka ga kawai data naira 200 ka je ka yi register ku yi ta register su kuma mutane su ta sace maku kuɗi. Da akwai wani platform wani case da na yi a baya sorry to say ina ɗora applications a Play Store. So wani guy tare muke team ne shi ma a Takwas sai ya haɗa ni da wani ya ce ga shi in ɗora mashi app ɗin shi a Play Store. Ya zo wurin shi kuma sai ya turo ni. So unfortunately na yi tunanin shi wannan guy ɗin ya san wancan wanda ya haɗa ni da shi. Sabida haka sai kawai na ɗauka ba tare da bincike ba na ɗora mashi app ɗin shi a Play Store. Ya je ya running ad ya samu mutane da yawa nake gaya muku. Amma me abin takaici sai kawai ya sa farashin data shi akan naira 200, 1 GB naira 200. Kullum sai in riƙa receiving emails daga Play Store in kuma riƙa receiving emails daga users ɗin da suka yi register suna ɗaukar email ɗina na Play Store suna turo mani in maida musu kuɗin su. Sai na riƙa tunanin me ya faru. Sai na lura da shi wannan app ɗin ne. Ba ma app ɗaya gare shi ba apps biyu ne. Sai na lura da shi. Sai na je na yi warning ɗin shi irin sai yake blaming mutane ya za a yi su zo a ce tunda aka buɗe platform baya start ɗaya transaction haka da sauransu. Da na yi bincike sai na fahimci cewa wannan platform ɗin da ya buɗe ya sa data a naira 200 kowa zai zo ya ga bati sai ya sauri ya zo ya sa kuɗi da yawa don ya abun especially masu sayar da data misali kiosk da shaguna da sauransu. Sai ka je ka sa kuɗinka ka yi funding wallet you cannot withdraw the money sannan kuma you cannot buy anything from the app. Babu abin da za ka iya siya daga app ɗin. So kun ga irin wannan arha ba ta ado don dai bambancin naira 25
Naira 25. In za ku lura in kun zo Mata fa an saya muku 225, in kun je wani wuri shi ma za ku ga bambancin ba kaɗan ba ne. Wani zai saida 230 kun san is normal, wani zai saida 220 kun san is normal wannan. Amma sai ka ga har bambancin haba ya yi yawa ai, ya yi yawa. Wallahi arha ba ta ado. In ka samu ka damƙi mutum ɗaya da ka tabbatar da mai gaskiya ne to ka lallaɓa ka ci gaba da shi. So sai the last but not the least shi ne addu'a. Addu'a aka ce makamin mumini, ko me za ka yi addu'a? Tabbas Allah ya sa ma komai sababi, tabbas Allah ya sa ma komai sababi, so amma me ka yi sababin sai kuma ka yi imani da Allah shi ne zai taimake ka. Wannan shi ne kawai abin da zan ce muku a wannan bidiyon insha Allah kafin in rufe. Sorry. Ga masu zuwa ana haɗa masu beauty website da sauransu, sai ku zo wurin mu sai mu hiɗi muku farashin da muke haɗa beauty website, sai ku ce ya muku tsada sai ku je ku nemi wanda zai haɗa muku, tabbas zai haɗa muku, amma in ba ku yi hankali ba da ƙarshe za ta kwaɓe muku ne. Sabida kamar yadda na ce arha ba ta ado, za ku kwaɓe muku. Sai ku zo wurin mu, ya za a yi ku zo wurin mu gaya muku cewa ana haɗa beauty website daga 100,000 zuwa 150,000, amma kuma sai ka je wurin wani sai ya ce zai haɗa maka shi a 20,000, zai haɗa maka za kuma ka fara business ɗin, amma duk ranar da maintenance ya tashi bai san ilimin ba ta yaya za a yi abin. Lokacin da aka zo aka yi hacking ɗin account ɗinka ko kuma ana hacking ɗin account ɗin users ɗinka, ana ta siyan masu airtime, ana ta siyan masu airtime a wannan ɗinka, ya za ka yi da su? At long last in dai baka nemi wanda zai maka maintenance ba, so kuma ba za ka abin ba, dole za ka rufe business ɗin, wanda kuma abu ne mafi abin. Ko kuma ku je a haɗa muku beauty website a riƙe muku cPanel details ɗinku. Duk domain da aka siya ko da an siya ne a ƙarƙashin account ɗaya yana da cPanel detail, ya kamata a ce an baku cPanel details ɗinku in case of some cases. Kana da buƙatar misali ka zo ka canza wani website da sauransu, ko kai moving hosting ɗinka ya samu matsala kana so kai moving zuwa wani hosting. Sorry, wannan ya kamata a ce bidiyo ce ta daban, amma ya kamata a ce kana da access da cPanel wannan ɗinka. Sannan kuma ba kowa ne za ka riƙa ba ma cPanel ɗinka ba, in ba haka ba akwai matsala, because all informations ɗinka, password ɗin users ɗinka, information ɗin users ɗinka, details ɗin users ɗinka duk suna can a cPanel ɗin. Sannan kuma daga cPanel ɗin ma za a iya dubawa a gano login details ɗinka na admin ɗinka da kuma wannan ɗinka admin URL ɗinka, a zo a yi login a zo ka samu matsala. So kamar yadda na faɗi muku arha ba ta ado, in dai za ka yi business ɗin ka shirya ka yi business ɗin da gaske. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro, kar ku manta ku yi liking, ku yi subscribing sannan ku yi comment.